magani. Na munna. Yawwa ya gari. Ya gari alhamdulillah. Yawwa ya. Akai baba haka ya hankali. A hankali. Yo ba awu wannan da kayan awu ba. Ya kasuwar. Kasuwa alhamdulillah. Baba. Na'am. Dan tambaye ka tsakaninka da Allah. Yo. Tsakaninka da Allah da Annabi. Yo. Tun da ka fito nawa kai? Tun da na fito. Na yi 500. 500? Fito da ita auna ka sani ban san wani mutum ne ya baka ita ba. Yo kai kawai ita. Ai za ka zaro ta aljihu ka bani. Maganin gargajiya ne? Ko akwai tinya ne? Ai na. Akwai tinya ne to. Ya dauko da shi. Akwai tinya. Ba tinya. Shi baba an gwada shi yanzu an auna kayan wannan ba ya kamata shi a gwada shi. Yo ke ba ki gwada kanki tukunna. Ba matsala baba ai mun gwada kanmu shi yasa muke zuwa muke duba lafiyar yaro. Yawwa, yo ai ni garau nake. Ya ni garau nake. Kai baba. Kai kuɗi. Garau kake baba. Kai ko? Ina garau kake. Garau kake baba. Allah kare lafiya. Ka ji sama da kasa ko? Na ji ka sama da kasa baba. Garau kake. Kan wala kasa nake. Na ji ka baba garau kake. Ba kai lalumo wata. Akwai magani. Akwai magani. Akwai magani. Akwai magani baba. Akwai magani. Akwai magani baba. No. Hassan. Yawa. Akwai magani. Zo ka magani. Ya akwai magani. Mun gode ba. Mun gode baba. Zuwa nan. Yawwa, salamu alaikum. Sannan ku dai. Waye alhajin mai hagwa? Ana tambaye ku kai. Waye mai hagwa? Kai Ibrahim, wato kana so ka tada wa gwamnati hankali kenan. An ce waye mai hago saboda za a tambaye ka ta yaya wannan suka ko abubuwan nan ba tare an tabbatar da an auna su ko ba auna su wannan ya duka da atambobi kuma ga su fil masu kyau. Mike. Za ka faɗa min tsakaninka da Allah na tambaye ka? Allah ya dafa. Yawwa alhamdulillah. Cinikin nawa kai a yau? Astagfirullah, ba zan faɗa ma wannan. To iya na an dai ciniki sosai. To iya na ajihun ka nawa ne? Allah ne kadai zan ni kana ba irga. To fito da su a auna su. Kar jayya da gwamnati, kar jayya. Lafiya ku muke karewa dan kuɗi ma da zai wato. Fara daru ɗaya a auna ta. Ware ta gefe. Yawwa. Ita ma ware ta. Ita ma ware ta. No. Ita ma ware ta. Ita ma ware ta. Kurona virus. Ina zuwa. Billahi lazi wannan kudin na danja ta bada oda. Dole zan je in killace su. Yawa an gama killace su. To Allah da za su da yanda kake. Wannan sauran da ba su da komai wannan ya an killace su. Yawa ya an killace su. Kurona virus. Kai, wala kar kai haka. Kai! Do you know jayayya da hukuma? Haka ne ranka ba jayayya nake ba. Ba kai kawai killace su.
No. Ya? Kawo a killace su. Kana jayayya da hukumar lafiya ne? A'a ba na jayayya da To hukumar. billahi lazi kaga wannan? To kawo a waro ɗaya na jin wannan ɗaya ce ta bayar Kaga mai wannan? matsala. Ta bayan ce mai matsala kawo kaga. Wace? Wannan ta bayar. Ba za a mai da ta nan wajen. Au. Ita ce mai matsalar. To iko Allah. Eh. Kaga me hago ya mai da ni ne mai Wannan matsala. shine zai nuna mana wai yafi mu wayo. Ya mai da mu masu matsala. Saboda mu mun ga shine da matsalar fa. Amma kuma ka kyale shi. Ya da gaske. To a dau mataki akan sa. Wani mataki? Ni da kuɗin sa wani mataki? A'a dau mataki akan sa. Ai ciwo ne. Kai bari da Allah. Ciwo ne fa. In kin da ana cewa ana jira a dau mataki akan mutum baka da ko sisi ne. Yawa amma an kana da ko sisi. Amma dai yanzu an gwada shi ba ciwo. Babu ciwo. A'a. Ke gaba da ke da Allah yar kukula. Ke fa kin fiye jayayya. Kin fiye da kin ya ce miki ga atamfa guda ɗaya amma baki da hankali har yanzu baki gane aiki ba. Kuma fa haka ne magana. Ai mutum mai sanin ya kamata ne. Da ki ta za mu yi magana da ni. Talaki mai jama'a. Na'am. Na'am. A duba mu wani ɗan yadi. Sai ya baka baka COVID-19. To a bani. Ga ya can yadi daya. To yi kuma COVID-19 din. Kai. Wannan ka je ka ɗinka riga. Ita ce COVID-19 wannan. Dole na ga aikin ga yi kyau. COVID-19. Coronavirus. Za a ɗinka. Sai COVID-19. Na gode. Ɗan fadi ko? Ka ɗinka. A daga baya ai shi ɗinki sai an je sannan za a san da nawa za a bar shi. A haka ne ɗan gari. Yawa, haka. Haka ne ɗan gari. Na barka lafiya. Yawa. Ya ban COVID-19.